to dole aure bai dawwama ya dore sai an samu fahimtar juna, sannan sai an samu so ko kauna. Dole akwai bukatar kauna, ita kuma dama ana gina ta ne kan kyawawan ɗabi'u da halaye. Sannan a samu al'ithar, kai namiji ka fifita bukatar ta akan taka, ke mace ki fifita bukatar shi akan taki, sadaukarwa kenan. To ana bukatar waɗannan abubuwan guda uku sannan rayuwar aure take dorewa. In aka rasa ɗaya cikin uku, to ko da rayuwar ta dore ba za ta yi kyau ba. In aka rasa su duka kuma, to rayuwar ma ba za ta dore ba dama gaba ɗaya. An fahimta? Abu na farko da malam ya fara magana a kai game da mata shine kaifa takhtari na zaujaki, yaya zaki zaɓi mijinki. Da yawa abinda muke fahimta shine ita rayuwar aure sai an je gidan aure ake shirya ta a yi ta, amma rayuwar aure kafin a je gidan aure ake shirya ta. Kawai in an je gidan aure ana aiwatar da abinda aka tsara ne waje. Bahaushe na da salon magana da yake cewa turren gini turren zane, ma'ana kamar wannan masallacin yanzu idan muka kalle shi sai mu ga wannan ginin da muke gani yanzu duk yadda ya kyau ya nasara, to tun daga ran da aka zana masallacin ne ya kyan, tun daga ran nan aka samu nasara, saboda abinda aka zana zanen ne aka bi har ya sa masallacin ya fito yadda yake yau. Da an zo zanen aka kuskure aka yi wani abu ba daidai ba, to ginin ma idan ya zo ba zai fito daidai ba, saboda dama ginin yana bin tsarin zanen ne. To shi ma aure turren ginin turren zanen shi ma, tun kafin a fara shi ake zaɓar rayuwar da ake so a yi. Da an riga ya an shiga gidan, to magana zaɓi ta ƙare, magana tsari ta ƙare, magana aiwatarwa ce nan kawai, an zo fagen aikatawa. Wadda idan ta je gidan aure dambe take so a yi ta yi, kunga shirgeyyen ƙatu za ta samu, shi ya yi daidai da buƙatar ta idan an je gidan, shi daidai da buƙatar ta idan an je gidan, saboda dama mai kaman zuwa kan aika kamar yadda Bahaushe yake cewa, wacce take son sakarci yayi yawa sai ta auri dan daudu. Misali, kun ga in an je sai a ta tambele a rasa wace ce macen wane ne namijin tsakaninsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai idan aka hango rayuwar yadda ake santa, to tun daga kahin a shige ta ake shirya mata. Mai son ta yi zaman rishin mutunci sai ta auri mara mutunci, mai son ta yi zaman mutunci sai ta auri mai mutunci, mai son ta yi zaman sanin daraja da ya kamata sai ta auri wanda ya san darajar da ya kamata. Da haka shi yasa zaɓin matakin farko na nasarar rayuwar aure shine zaɓar abokin zaman da ya dace da ke a matsayinki na mai shirin zama mata. Kuma galibi shi abokin zama an ce wanda ya dace da ke, kada haki ɗauka ana magana wani mai wasu sifofi, a'a kowace akwai wanda ya dace da ita. Akwai wacce take mai sanyin hali ya dace da ita, akwai wata tsakatsaki, akwai wadda mugu ya dace da ita ma. Kowace da wanda ya dace da ita, wanda shi zai bi da ta a zanna lafiya, kowace da yadda yake daidai da ita. To idan kika zo za ki zaɓi mijin aure, yaya za ki zaɓi mijin da ya dace da ki, shi ne matashiya ta farko. Malai ce ahsin ikhtiyara zaujiki, ki kyautata zaɓar mijinki. Fa innal hayata zawjiyata, domin rayuwa ta auratayya la tadumu illa bit tafahumi wal hubbi wal ithar, ba za ta taba dawwama ta dore ba face sai akwai kyakkyawar fahimta, akwai son juna, sannan akwai fifita bukatun juna akan na mutum shi kankin kanshi. Duk rayuwa aure ba ta dorewa sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko a samu at-tafahum, shine kyakkyawar fahimta, a samu fahimtar juna tsakaninta da wanda za ta aura. Wannan yasa kahin aure ma ake cewa a yi zance, ya je ya ganta, ta ganshi, har a bashi ɗan lokaci ya tattauna da ita, ta tattauna da shi saboda ta fahimci wane ne shi, shi ma ya fahimci wace ce ita. Idan ya aure ta babu fahimta, bai fahimci wace ce ita ba, ta aure shi ita ma bata fahimci wane ne shi ba, zai iya yiwa zama auren ya ɗore, sai dai abubuwa suna iya dinga tafiya hagunce karkata ba yadda ya kamata ba. Saboda me? Saboda bai fahimci ita ya take ba, me za ka kamata yi miki bai kamata yi ba, bata fahimci ya yake ba, me yake so miki baya so. So ko da an samu haƙurin zamantakewar sai dai ba lalle ne zamantakewar ta yi daɗi ba. To shi yasa dole ana rayuwa aure tana buƙatar a samu fahimta tsakanin mata da miji, ko mai neman aure da wadda ake neman aure akwai buƙatar samun kyakkyawar fahimta tsakaninsu don a samu nasara aure.
in kuka diba wannan yana cikin abin da aka rasa yanzu wanda yake haifar da matsaloli da yawa da ake fama da su cikin aure. Wannan fahimtai ba wai ana auren kawai yau za a dauko wancan a hada shi da waccan ba, bai santa ba bata san shi ba ai auren ba haka ake yi ba. Duk damar da ake badawa an bada ta a samu fahimtar juna tsakanin mai neman aure da wanda yake neman aurenta, amma babban matsalar sakarci ya yawa ciki, ba su gane komi tsakaninsu, ba su gane komi mafi yawa daga cikinsu. Na yi wani misali ina ji ko anan ne na ce mutum yana iya fitowa neman aure shekara guda yana zuwa zance kafin ya aure ta, a ina ji ba nan bane. Bayan ya zo sai a ce a sa biki wata 9, in wata 9 ya cika sai a ƙara wata 3, kunga wata shekara guda ta ƙare. A wannan shekara biyun, shekara na da sati 52, mafi ƙaranci a ce duk sati yana zuwa zance na awa 1 wurinta, mafi ƙaranci kenan. Zai je a sati sau 1, kuma akalla za su yi fira ta awa guda tsakanin shi da ita. Duk ana ba da wannan damar don a samu fahimta kamar yadda ake cewa da abubuwa da ke bujurowa na rayuwa. A kaddara sai ku ga a sati 52 na shekara mukaddara zai fashi sati 7, duk da akwai zarababben da shi sati 52 bai fashi sai ya je duka. To a kaddara bai je 7 ba, ya je 45. An fahimta? Shekara ta farko. Ta biyu ma da aka zo auren ya je 45. Kun ga shekara ko sati nawa kenan? 90 daidai yana zuwa zance wurinta. Kuma duk in yaje zancen nan akalla zai awa 1. Kin ga kina magana awa 90 kenan. Sannan yanzu a ci gaba halin da ake ciki, a duk rana mafi karanci zai yi awa da waya da ita ba ta kasa wata minti 30. Duk dai cikin a fahimci juna. A sati kun ga akalla zai yi awa, mafi karanci ne minti 30 din, amma akwai wanda awowi suke yi. A wannan minti 30 sau kwana 7 na sati, to mu cire ma rabin awa, mu dauka suna awa 3, a waya ta awa 3 duk sati. Ga awa 1 ta zance, kun ga awa 4 kenan. Duk satin Allah ana samun wannan. Sai mu dauki awa 4 sau sati 90. Sati 90 da yayi yana zuwa, kun ga sai ku dauke 90 sau 4, kun ga 360. To awa 360 kenan suna magana, banda tatin wanda shi kuma galibi ya mafi waye yawa, zai iya kai karfe 2 na dare suna fira. Duk a gama wannan an ba da wannan kofar don ya zama ya fahimce ta san wa za ta aura, ya san wa zai aura, mi yake so, mi ke bai so, mi take so, mi ke ba ta so. Sai a zo bayan duk an gama wannan wahalhalin, sai a zo sai a daura masa aure, sai su tare. Da an tare sai ku ga sati 1, sati 2 dan matsala kaɗan na iya faruwa, sai ga ba su iya warware ta tsakaninsu, sai wani ya zo ya warware masu. So kun ga wannan ya gwada duk wancan tsawon lokacin ba su fahimci komi ba kenan, ba su fahimci komi ba. Bata ma iyayensu lokaci suke, bata ma kansu lokaci suka yi, shi kuma ya ta asarar kuɗi da lokacin shi da wankan shi. Da kawai hada su aka yi masa auren, ku ta yi can gida ku fahimci juna, da shi kenan. Can ya gane wace ce ita, can ta gane wane ne shi, sai su ta haƙuri da juna. Tun da damar da aka bada ta fahimtar juna an kasa samun wannan. So wannan komin so komin wannan rashin fahimtar yana cikin abin da ya sanya zama aure yake gamuwa da matsaloli cikin zamantakewa. Kuma abin da ke haifar da wannan din shine gaba ɗaya da shi mai zuwa zancen da ita da ake zuwa zancen wurin ta ba su da manufa. Saboda shi kawai ɗauka yake yana son ta yaje ya ganta ne su hire ji daɗi ya dau. Ita ma ta ɗauka tana son shi ne zai dinga zowa su fira ta ji daɗi, ta ga wanda take so ya dawo. So ba su da wani hadafi cikin tattaunawar, face kawai tana son ta hira da shi na son hira da ita. Shi yasa banda wannan babu abin da zai gane, ba abin da za ta gane, saboda dama ba zowa suka yi su fahimta ba. Ko makaranta kake zuwa, in baka mai da, idan ya zama
kina zuwa makaranta ne don ki haɗu da ƙawaki kina so ki ganta ba karatun ya kai ki ba, sai a shekara ana karatun bai amfani ki da komi ba saboda ba dan karatun kike zuwa ba. To wannan matsala ita ce matsala ta farko da yanzu sai mun wallahi sai an ɗauki mataki kanta, saboda duk za a gama ɓata kai lokaci kuma ba a fahimta komi. Iyayen sadda aka yi auren kuma ba su huta da shari'o'i da sasanci tsakanin 'ya'yan ba cikin matsalar da bata taka karata karya ba, wata matsalar bata isa kallo ba, amma kuma sai ya zama abu ya ki karewa, ya kasa magantuwa tun ba a kai ko ina ba. Ina ji na ba ku labarin wani da ya yi aure, mahaifin shi ya ba shi wurin zama cikin gidansu a saman bene da shi da iyayen. Da aka kawo amarya ana cikin angunci, sai su kunna rediyo rikoda daga sama, su kunna waka, su kure volume din. Iyayen na nan kasa cikin gida abin ransu ya ɓaci, sun rasa yadda za su ce a tanka, uban ya ce ku kyale su. Duk sun ruɗa gidan da ƙara, ya ce ku kyale su. Duk iyayen da sun hito yaran ta a tanka ba sai ce a kyale su. Ba a yi sati biyu ba, ko bayan sati biyu a wurin matakalin hawa benan, shi baban mijin yana zuwa ya zanna, yana da ana aje mai kujera wurin, yakan zanna ya huta wurin. Yana zaune sai ya ji dab ana saukowa daga saman benin da gudu, sai ya miƙe tsaye. Yana miƙewa ashe matacce a guje ta duro, tana zuwa sai ta laɓe bayan shi. Ya tsaye sai ya ji dab an taho. Ya tsaya, yana tsayawa sai ga mijin yana zuwa sai ya turjiya gaban shi, yana ta huttai yana irin gudun da yawo, ashe wai biyo ta ya bugunta zai. To uban da ya kalle shi yana huttai sai ce wa na lahiya, har shayin ya huce, saboda a ca ashe wai waƙar da suke kunnawa fifita mini shayi suke kunnawa. Ya ce wai har shayin ya huce, cikin abin da bai gaza wa sati biyu ba ya fara biyo ta da gudu zai bige ta. So wannan yana alamta mamu irin rashin fahimtar da kuma wannan da mazan da matan da iri ɗaya ne. Shi bai da manufa, ita ba ta da manufa, kaka nan suke bata wa kansu